Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku. Sunana Arafat Bala. A yau za mu ga yadda ake sa citation da reference a cikin research work ko wani report da ke rubutawa, wato yadda ake sa aikin mutane kuma ka nuna wanda ya aiki akan ƙa'ida. So kai tsaye za mu je cikin Microsoft Word. Ina da Microsoft Word. Kafin wannan bidiyon na shirya magana ta ɗaya, ta biyu, ga ta uku, wanda mutane daban-daban suka yi ta a wallafe-wallafen da suke yi. Wallafe-wallafen na yana yiwuwa ta hanyar journal ne, ko ta hanyar paper ce, ko kuma ta hanyar littattafai e-books da wanda ba ma e-book ba da suke amfani da shi suna wallafe-wallafen su. So idan ka tashi naka aiki, in kai ɗauko magana wani a ƙa'idar rubutu, za ka sa wanda ya rubuta. So a inda kake rubutun za ka sa mai alama, wato citation. Then can ƙasa za ka sa reference ko kuma bibliography a can ƙasa, wato kon alama cewa wannan magana ba taka bace ba, kuma kana ba da credit ga wanda ya yi magana, kuma kana ba da alama ko kuma ta hanyar za a koma a gano a inda ya magana, a wane littafi ne ya magana, kuma da shekarar da wanda ya magana. So wannan maganganun guda uku da nake da su misali ne, ba dole bane su yi daidai da naku. So za mu yi amfani da su. So na farko dai ina amfani da wata software mai suna Mendeley. Ita wannan Mendeley software ce mai amfani da duk wani ɗalibin mai neman ilimi ya kamata yana da ita a kwamfutarsa. So a nan ne kake tare don wani takaddun da kai downloading, fefofin da kake karantawa. Wannan kun ga duk fefofina ne wanda nake karantawa wajen research ina na digiri na 2 har zuwa na 3. So wannan takaddu ne wanda za ka iya samun su ta yanar gizo-gizo. So misali, ga wasu takaddu nan na same su. So ita wannan software in ka same ta za ka yi install ɗinta a kwamfuta. So duk takardar da ka yi downloading ta wa'annan mutanen da kake karantawa ko littafai, za ka ɗauko saka. Kamar misali, ka riƙe guda ɗaya, ka yi dragging ka sa ta cikin software ɗin. In ka zo sai ka saki, zai sa ta cikin software ɗin. Ka ganta nan ta hito a blockchain base, ka ganta na a blockchain base. So duk fefofin da kake da su haka ake sawa. A mataki na biyu sai ka zo nan kan tools, wato kuma Microsoft Word ɗinka ya zama a kashe yake. Idan ka buɗe shi ka kulle shi, sai ka zo kai wannan abu mataki na biyu, ka zo kan nan tools, wato kayan aiki, sai ka installing. Za ka gana wajen na riga na yi, in ban yi ba ka samu install ba on install ba. Microsoft, wato shine MS Word plugin, wato shine abin da ya sa dama wannan Mendeley software ta iya magana da Microsoft Word. So idan ka yi wannan, sai ka dawo kan aikinka. Yanzu kamar wannan magana ta farko, za ka zo ka sa citation nan wajen. In ka danna citation, za ka rubuta wanda ya wannan magana ta farko, ko sunan author wanda ya wallafa littafin, ko littafi ne, ko journal ce, ko paper ce, ko title wani abu da ke ciki. Kamar yanzu misali story. So ga ta nan, kana danna ta zai rubuta ma shi nan, sai ka danna OK. So a inda ka danna kuso in ka anan za ta hito, gashi nan zai samu citation in kun ga wannan IEEE style ne na
reference ko kuma citation. So wannan magana ta biyu su ma ina iya zaɓar da nake so in sa na abu, ko tsakiyar rubutu ne ko ƙarshe ne, sai ka sa citation, insert citation. in ka danna insert citation zai fito ma da wannan search icon ɗin na Mendeley, sai ka rubuta title ɗin paper ko sunan auto ɗin a game theory, sai ka zaɓe ta, sai ka danna ok. Kaga gashi na za ta sa citation ɗin shine na biyu, saboda style ɗin da nake using gashi na sama IEEE style ne. So sai ka zo nan, shi wannan na iya zama kamar misali tsakiya ko ma ina ne, sai ka sa citation ɗin. Ina da wanda free rider wata paper, hakan shi na free riding, sai ka zaɓe ta, sai ka danna ok. Kaga citation ɗin yanzu tsakiyar rubutu hito, zai format ɗin shi mai da shi IEEE. Kaga shi na uku, wannan citation ɗin gashi nan na biyu, wannan citation ɗin gashi nan na ɗaya. Sai ka zo wajen da ke so ka sa bibliography in ko references, sai ka sauko ƙasa, a nan nake son sawa. So a yanzu in ka sa pointer ɗin ko alamar ta dawo nan wajen, sai ka dawo ka ce insert bibliography yanzu, sai ka danna shi, bibliography zai hito auto generating. Ka gan su title ɗin paper ta ɗaya, na biyu, na uku, wato wannan magana ta farko da aka yi ga inda mawallafanta, haka magana ta biyu wannan ga inda za a sami ƙarin bayani, haka magana ta uku aikin wane ne, ga wanda suka yi aikin nan. So wannan a takaice haka ake sa citation da reference ko bibliography a cikin aikinka da kake rubutawa cikin sauƙi. Kuma daɗin wannan yanzu kun ga ina using style ɗin IEEE. Alal misali in canza, in maida shi kowane style ake so, ya danganta da standard ɗin ƙasar da kake ko garinku ko makarantar da kake. Kamar yanzu wannan American style ɗin nan Apache, shi zan danna, na canza style ɗin mai kun IEEE. So za ku ga abin da zai faru. Kun ga yanzu style ɗin ya canza na citation ɗin, mai kun nambobi ya zama sunan authors ɗin da shekara, sunan authors ɗin da shekara. Su wannan style ɗin haka take, kuma haganar reference ɗin ya canza automatically. So daɗin wannan kenan. Yanzu da kun ga abin bai da yawa ne sosai. Idan mutum na da aiki da yawa, ya rubutu da yawa, wannan abin za ta taimake shi sosai wajen yin aikinsa. So idan al misali wannan citation na ƙarshe ka fitar da shi, ka goge shi, so ka ganin wajen ba sai ka ji ka gano wanne bane za ka goge, ko za ka danna nan refresh, zai fitar ma da shi a cikin, kaga sun koma guda biyu, saboda ya zan na fi da citation, references sun rage. So wannan ita ce hanya mafi sauƙi da ake amfani da Mendeley, wato software nan tana da amfani sosai, ta taimaka wa Microsoft Word wajen yin citation da references a generate din shi cikin hanya mafi sauƙi. So idan akwai ƙarin bayani, ku neme mu, ku ba mu shawarwari, ko kuma idan akwai wani bidiyo da kuke so ku yi a maku, sai ku tambaye mu ko kuma ku ba mu shawarwari. Wannan shine. Kada ku manta ku yi subscribing akan channel ɗinmu, ku yi liking bidiyon mu, kuma ku latsa kan ƙararrawar da take nan gaban bidiyon, wanda za ta ba ku damar ganin duk wani bidiyo da za mu saki sabo. So mun gode.